Roll. Answer action. Yaro, na bin shi yanzu nan na yi barna. Wataƙila mahaifinsa kake kar wani ma ya gwada man haƙuri, ba iya aikin haƙuri ba. Yaron nan jiya yaro san gilas ɗin motata, ya shiga ɗaki ya saci sadakin ƙanwata. To aikin da ka zo ya zama kai za mu riƙe. A'a ku kyale ni ku yafe mini ni wanda kuɗi ma. Maskana ciki. Maskana ciki. Ka sojoji kar mu yi haƙuri. A'a mu karya masa hannunsa da samunsa. Bari mai magana da Allah. Inda nake babba shagunan nan da ya fara sarewa na yi dariya bai ɓaci ba